Wai shin kun sanya take kasancewa kwa tsakanin yakin Isra'ilawa da Falasɗinawa? Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yi wasu jawabai kan yakin Isra'ila da Gaza a yayin da yake jawabi ga wazirin Austria mai suna Karl Hammer da ya karbi bakuncinsa a Ankara. Shugaba Erdogan ya ce mai jirgin yakin Amurka yake a Isra'ila, hakan zai aiwatar da mummunan kisan kiyashi ne ta hanyar kai hari da lalata Gaza. Sannan kuma Amurka na da fiye da sansanoni 23 a Siriya. Menene ƙudurinsu? Duk da cewa Turkiyya da Amurka mambobin NATO ne, Amurka ta harbo jirgi mara matuƙinmu a Siriya, wanda kallo za mu yi wa hakan. Ya ƙara da cewa zan ci gaba da ƙoƙarin diflomasiyya don samun zaman lafiya a gabas da tsakiya. Hakan zai yiwu ne kawai ta hanyar samar da mafita ta dindindin kan rikicin Isra'ila da Falasɗinu. Mazauna Gaza na fuskantar hare-hare ba ƙaƙƙautawa daga Isra'ila. Za mu ci gaba da yin bakin ƙoƙarinmu don dakatar da wannan rikicin nan ba da daɗewa ba, yayin da ake ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. Shin Tinubu zai samu ƙwarin gwiwa kuwa? Isra'ila ta ce Tinubu ya kwantar da hankalinsa, babu abin da zai samu 'yan ƙasar a Isra'ila. Abubuwa da yawa dai suna ta ci gaba da taɓarɓarewa a Falasɗinu. Falasɗinawa a zirin Gaza na ci gaba da tono mutane daga baraguzan gine-ginen da suka danne su sakamakon lugudan wutar da jiragen yakin Isra'ila suke musu, bayan Hamas ta kai musu harin bazata da ya sanadin mutuwar ɗaruruwan Isra'ilawa ranar Asabar. Ƙasar Falasɗinu dai a baya tana ɗaya daga cikin daular Usmaniya a sama da shekaru 100 da suka wuce, a lokacin da yakin duniya na ɗaya, wanda shine lokacin da daular ta rage ƙarfi sannan ta rushe, wanda daga baya ta zama jamhuriyar Turkiyya, sai Birtaniya ta kwace iko da ita. הם שמעו שיש יריות ורקטות ובלגנים. זהו, מאז נותק הקשר איתם. היה להם צבע אדום, הפסיקו את המסיבה, ומאז הם, מה שנקרא, נסו לכל עבר, תקפו אותם מכל הכיוונים, ואנחנו לא יודעים מאז מה קורה איתם. אין מידע, אין מישהו שמוסר לנו פרטים מדויקים, או שבב מידע כלשהו מהימן, רשמי, ואנחנו נעים בין תקווה לייאוש. لو طلعت على هذا البناية لما فيها 15 نفر بغير سابق انذار تدمر على رؤوس اصحابها، كذلك 6 منازل على بعض من عدة عائلات مجمعة وبعض اختلط لحمهم ببعض وكلهم اطفال، يعني الاحصائية حتشوف على الاحصائية انه اغلبهم اطفال. نفسي أعيش طفلة يكونوا فيش حرب، يعني يعملوا هدنة، يعني ما يعملوش حرب ولا يضربوا صاروخ، ونيجي في السلامة نروح على الضرب.